Friend, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a sabon bidiyo namu a wannan channel ta Amras. Kamar da ne muku bidiyo a baya yadda ake bude wannan Maxi din nan, wanda na ce muku ana samun Maxi din. In ka samu koda guda ɗaya ne zaka iya sayarwa, to zan muku tutorial ne yadda za ku sayar da guda ɗaya nan. Kun gani ina da guda ɗaya, idan kai verification din nan za su baka guda ɗaya kuma kana da daman sayarwa. To yanzu already za mu shiga cikin ka shiga cikin kan Chrome ɗinka. For example, ina shiga cikin Chrome ɗin, ka rubuta zaka shiga, in ka shiga ka rubuta maxi.com. yawa zaka zo ka rubuta MZCT din nan, zan ajiye shi a saman screen ga nan, sai ku taba. Kuna taba zai ka ku shafi kamar haka. To nan me za ku yi, sai ku zo ku danna register. Sai fara register, za ku zo sai ku danna inda aka sa registration with me first din nan, me first kenan. To automatic zai kai ku cikin cikin abin nan naku, dan za ku zo ku ja ku saita nan kamar yadda kuke gani. Za ku ja ku saita haka kamar yadda gani. Gashi ya kawo mu cikin shafin mu, sai mu zo mu danna connecting din nan, sai mu danna connecting. Ga yana da rolling anan, za ku ga yana da rolling. To gashi nan ce authorized successfully kamar yadda kuke gani. Sai mu koma cikin my person now ai site din namu kenan kamar yadda kuke gani. To kamar da gani gashi ya ce congratulations registration successfully. Sai mu danna okay. Anan ne za ku iya sai da Maxi ɗinku kamar da gani, ga siya ga sayarwa. To me za ka yi, sayarwa za ka yi kamar da gani daga 1.0 kaza ga nan abin da yake siya. To sai mu zo kamar yanzu wannan ya ce daga 0.8 abin da ya kai har 80 da wani abu. To misali sai mu zo mu danna kansa sell haka kamar yadda kuke gani. Sun ce me adding payment. To bari mu danna payment receive. To za mu zo sai mu taɓa dala ko USDT. To muka danna USDT, sai mu zo nan za mu ɗauko wallet address ɗin namu da muke so mu sai, misali TRC can jiho ko me dai ka zo ka kwafa, misali ka sa nan. Sai mu je mu kwafo, gashi sun ce inda za ka sayar kenan. To bari mu shiga cikin kamar inda muke so mu abin nan a tura mana dalan tamu. Yanzu misali za ka shiga cikin, bari shiga kamar Get.io ta misali, da ni anan nake so misali a tura min. Yau sai zo danna deposit crypto, sai zo na USDT. yawa gashi nan TRC20 misali, gashi nan sai mu zo mu yi copy. yawa gashi sai yin copy. In kai copy sai ka koma cikin site din, sai ka zo nan kai pasting din sa network. Sai mu zo mu pasting din anan, muka pasting da wannan optional ne exchanger names. To bari in sa mai misali Get.io. za ku ga gashi nan dai, sai ku zo ku abu exchanger da kuka kafa, kun gane. To ni Get.io ne, sai zo danna confirm kamar yadda kuke gani. Ku bi step by step yadda muka yi, domin kada ku zo ku samu matsala a tura muku kuɗin ku ba su shiga, kun gane. To gashi nan kun gani, yanzu gashi mun yi completed. Sai mu zo mu ƙara danna go to authorize din nan, kun gane. ba sai mun ƙara danna misali. To gashi ya kawo mana himma, na ƙara danna connect kamar yadda ku gani. Ku bar step by step yadda muka yi nan in za ku siyar kenan. To sai mu koma. So gashi ya ce mana adding was successful. Kun ga tabbatar ya nuna muku adding din successful kafin nan. To yawa kun ga gashi nan ya fito. In za ku yi deleting din shi, za ku iya canjawa nan gaba, za ku iya deleting din shi. To ni ga nawa nan zai hau, sai mu koma baya nan. To sai mu zo wajen siyarwan kenan, sai mu ƙara koma back dai, koma back. To misali ya dan fito da ni baya, bari login. yawa to sai mu zo mu duba kamar yadda ya ce misali wannan daga ɗaya ne yanzu. To yayi ba, to misali daga wannan sai mu zo mu danna kan wannan, sai mu danna ba wannan ba misali wanda dai. To kuma wancan din ne za mu danna.
yawa to bari mu danna wannan din da muga tunda daga 1 ne to sai mu zo mu danna cell to kamar yadda kuka gani sai mu zo mu taba misali sai mu danna number mu danna 1 kenan kamar yadda kuka gani to sai mu zo nan ƙasa mu danna confirm sai mu danna confirm za mu turo mai 1.2 mex kenan sai mu zo mu ƙara da authorize din nan kun ga dalan dai kun ga yana da daraja gaskiya to me dai sai mu danna authorize din dai haka to zai ƙara mana connecting haka to yanzu sai mu koma site din yawa kamar da gani gashi sun sa mana haka to zai nuno mana kun gani gashi nan zamu zo mu yi chat da shi a nan gurare ku zo ku danna nan gurare kan sai ku taba ko step by step yanda muka yi din nan idan har kuna son a yi muku abin da kuke bukata misali kai mai misali hi ku dan mai magana dai kun gane wannan da haka ake sai da miFast a cikin kun gane bari ya mana responding kuma mutum in dai bai bude ba zan aje masa link din a ƙasar description na wannan bidiyo da kuma idan wannan bidiyon ya ƙara za ku ga yadda ake budewa da KYC din shi za ku ga bidiyon ya zama muku kaman saman screen sai ku taba ku je ku kalla ko zan aje muku link din bidiyon a ƙasar description na wannan bidiyo kun ga yana da matukar tsada akalla yanzu yana ka wajen $5 fa to ya ce kuna gani ya ce only Binance UID dole dai a ta Binance UID zai tura mana to sai mu shiga ni ina da Binance sai ka shiga kai ma Binance ɗinka kamar yadda kuke gani yanzu gashi na shigo Binance ina sai yanzu in taba wajen nan guraren kamar yadda kuke gani na taba nan guraren wannan shine ID Binance ka taba shi kamar yadda gani gashi ce copy successfully to sai mu koma cikin site din kamar yadda kuke gani sai mu zo nan mu tura masa kun gani haka gashi nan na tura masa bari in sa that is my Binance ID yawa kamar da ya gani to sai mu zo mu kwafi wannan kun gane za mu yi kwafi sai mu je mu turo 0.02 kun gane sai mu tawo mu kwafi nan sai mu shiga cikin Maxi din namu kamar da ya gani sai mu zo mu taba inda aka sa send din nan send to sai mu zo nan paste din wannan contract address nan a nan guraren sai mu danne haka mu paste muka yi paste din sa sai mu zo mu taba 1.2 ko 1.02 kamar da ya gani haka to dama shi muka ce za mu tura masa za su ɗau charges fee sai mu danna next kamar yadda kuke gani gashi nan sun sa mi confirming to nan sai ka sa pin ɗinka wanda dama already ka riga da ka saka ka sani to gashi nan dai ga yana ɗan rolling sai ku bari ya wuce kun gani yanzu gashi mun tura successful sai mu koma shafin haka yanzu sai mu koma haka to dan network ne haka to in muka tura sai mu zo mu taba I have deposited kun gane sai mu taba nan I have deposited sai mu danna haka kun gane sai ku taba nan to bai riga da ya shigo wani sai ku dan jira shi kadan kun gane tukunna dai yana dan yin haka dan network ne amma sai ku dan bari ku dan jira dan kadan haka yawa sai mu zo mu dana ƙara da na kamar ya shigo yawa kamar da gani gashi yanzu ya riga ya shiga to yanzu ba za ku tura mai ka ku zo ku danna nan gura ba har sai ya tura mai kudin sai tura mana kun ga zai tura min $5.88 kun gane zai tura min $5.88 to sai in koma wajen chat din nan kun wajen chat din nan to sai yanzu in taba in tsaya a gurin nan kamar yadda kuke gani haka to gashi nan wai ya ce ya tura mu kun gane ya ce
please release. To yanzu zan shiga Binance ina in tabbatar ya tura min ko bai tura min ba, kun gane? To ga Binance ita. To sai mu koma baya. Yawwa kamar da gani alhamdulillah, to gashi ya tura min $5.9 dina kamar da kuke gani. Sai mu koma cikin site din tunda ya tura min kuɗi na. To na tabbatar ya tura, ka tabbatar ya tura ma kuɗinka. Sannan misali gashi, okay, sai ka koma baya yanzu haka kaɗan. Na wajen chatin nan ne shi zaka tura ma UID naka. To yanzu sai ka zo na, in dai ka tabbatar ya tura ma sai ka zo ka na I have received it, kun gane, ku tabbatar fa. To gashi nan dai a gaban ku kun ga nayi, sai mu danna authorize din nan, to zai ƙara kai mu shafin kamar haka, kun gane, kun gani, kun ga dai step by step gashi yin sa authorize successfully. To yanzu gashi mun gama tura masa shi ma din. Yanzu ko da mun koma shafin za ku ga mun gama harkalla da shi kenan. To kamar yadda gani gashi mun gama confirming releasing complete, mun gama mai komai da komai, kun gani, orders completed, mun gama, sun tura mana kuɗin mu, ya tura mana kuɗin mun saka mai da coins din sa. To gaskiya kun ga dai haka ake P2P a sayar da Maxi a cikin wannan abin. Gaskiya wannan ya kamata kowa ya je dage ya ci gaba da yi, a dage da mining din nan gaskiya. Da fatan kun ji daɗin kallon wannan bidiyo. Yanzu muka koma cikin wannan site din mu na Maxi, za ku ga mun cire, za ku ga ba ko ɗaya yanzu, kun gani. To yanzu kun ga ya koma saboda yanzu mun sayar da shi, mun sayar. To haka ake sayarwa dai. Allah ya samu dace. Da fatan kun ji daɗin kallon wannan bidiyo. Kar ku manta da liking da subscribing a sharing domin yan wasu amfana. Wanda bai bude ba ya kamata ya bude. Kana bude wannan za su baka guda ɗaya, kuma kai ma za ka iya sayarwa. Na nuna yadda ake yin komai a cikin wannan channel ta. Zan ƙara aje muku link din a ƙasan description na wannan bidiyo, yadda ake register da shi, da ake amfani da application din yadda ya kamata. Nagode.